sawu da sanya Abdalla na gwarza addu'a na kawo da daga Rabi'u Musa ta bangaren na jawo rabbana sada janar Buhari babban gawo dai isar sunayen ka dukan su na sawu ilahu kai mana bara shekara ta dawo ga batun ma ja mun bangaren nan Musa Dina izar PDP yan Kano mun gaura mun shigo ma ja mun bitan wagar dan assalamu na muku sallama mutanen birni da karkara na hada duka kaga kenan har ni dai kiran jama'ar da amana hada har hauni idan ana cewa ko da na ka kaso na wani ga Buhari da darshi da jijjige don Musa Dina izar PDP yan Kano mun gaura mun shigo ma ja mun bitan wagar Jana idan PDP waɗansu na jin haushi darbe ta ake akanan wuta shakaci masu binta ko zuma da kyar suke numfashi idan kwakwankwasa ne garkuwar ta yau ya tashi ya shigo ma da yan barin da na jin haushi o'o ya koma ayarin su kwandon kaci ga Buhari da Bola tunin buturo haushi hada da dan Musa lafiya da din numfashi yanzu suna mata kaga tawaga da nisa Dina izar PDP yan Kano mun gaura mun shigo ma ja mun bitan wagar da kuma cika ya tankwashe ita ce yiwa ba ruwan gishiri ai uwar gami ce kanwa barin wata da kawawa a tutu mai ganga gaba mai rusa shirin waɗansu tankar za ga Rabi'u Musa a kori gayyarwa yanzu dai mata ta kace muna amsawa a dafa a daka rairaye na mora kalwa kwankwasi ya mata a bangaren dan Musa Dina izar PDP yan Kano mun gaura mun shigo ma ja mun bitan wagar dan idan ka ji na doka tambura sai wanya kyale taki sama da ne madauka kaya iya wuya ka faɗo ga taki a dan duniya janar Buhari janar maganin janar dingaya garkiya ce sarki kamar sani tun baya dan kare ya yi ido da damusa sai buya ga Buhari na daura gari mafarin Dina izar PDP yan Kano mun gaura mun shigo ma ja mun bitan wagar dan Musa mai zo ai manyan itatuwa sai rimi ba neman da safa sai mai a ce zami tura sirfe da daka a kara kyaute turmi gishiri kake in babu kai miya ta lami idan na ce abu da na gwarza sai ku karo kaimi kwankwasi ya mata a bangaren dan Musa Dina izar PDP yan Kano mun gaura mun shigo ma ja mun bitan wagar dan Musa mun bi APC duka kauyuka har birni dukanawa mun tashi mun bi mai tsinzini mun bi Rabi'u Musa ya kai mu gayya har ni da dukkanin wani mai san arewa ga dan Musa Dina izar PDP yan Kano mun gaura mun shigo ma ja mun bitan wagar dan Musa malamin lissafi ko ya kasaye gwari oho ko ya yi aro da ne yana yin sauri asalin tubuka zan buwar wara ta sauri dan ko yau o'o da kai shi ya zagi mafari dan ko duk wani mai kin Buhari to ya gwari balantana o'o da shi ya zama gare shi mafari shi kadai ya cike rijiyar sashi ne ya sa Dina izar PDP yan Kano mun gaura mun shigo ma ja mun bitan wagar dan Musa jihar Kano
masaka Allahu ya yi makera shi ya mun baki rabbi ya yi haƙora ya na ja'a da Allahu ya yi humaira rabbi ya yi rarara ya yi zuwaira ya kage fati kawo tana da kara ubangidan katako da ma'azara shi ya wata Allah shi ya gagi zara rabbi ya yi kasanan dogo ya yi daura alƙalai masu yanke tara rabbi ya kwankwasa yan kano su mora ya Buhari Najeriya ta mora sun hada ya bude maganin tsagera wanda da ya gimta a ce shi tara gyala sun ba da jini a sa a shara jam'iyyar APC farar kujera ta zo share ne kirare ga Buhari da dan Musa na a tare kaga gyara ya zo da gyare-gyare ta jam'iyyar majami ta share-share yanzu APC ce gidan amare ko ina gula dariya a tare jana'izar PDP da ta yi bore dan kwatawa zai ta bashe ya kore mun haɗe ku da yanzu babu ware gashi canji ya zo mu tashi tare jam'iyyar APC farin haƙwari yanzu ya ma da maganin kirare babu har gadanar don Musa Jihar Kano APC ake ta karba. yanzu ya canji maganin macuta Gadanar babu Buhari gadanar dan Musa. babu mai cewa da gungume kirare masu san kanshi sai su sai turare ya kamata maharbi ya san bakwari mu je gidan tarewa mu kalli jere dole mai turmi da kwanta bari da kasuwa guda sai gidan gabari ga faɗan mota maganin kirare yau kana washewa muke a tare Sai ma da janar baba Buhari ga janar dan Musa Jihar Kano APC ake ta karba. ya canji maganin macuta Gadanar babu Buhari gadanar dan Musa. masu sai inuwa sai ku nemi rumfa APC ko yan kwallo ku sanya burda safa APC su duna suna bangaren gurin ba APC sai shigo layin wanda za a je ba APC inuwar kare a mai kama da mulfa APC ba fagar magana ne ba sabba sabba yan kwakatar kuka je ka kai ta shafa karfe fulan karfe sun zamo karafa ga Buhari da dan Musa kori malfa ku ce makoshin jirgi muna da kamfa kanawa mun sanya burda safa saboda ta kyauyen masu nuna jarfa na ji bokan su na koko yayi diba ranku ne mana maganin mazafa wajen kudi naira ta da ran masifa dandalin ma
kusa azurfa mace karshen wanka ta sa adauba na gano wata mota akan makaifa har da ta zauna alhakin gan musa da har Kano APC ake ta karba. a tsinziya canzi maganin macuta Ga janar Baba Buhari ga janar Dan Musa. yanzu mai sauraro nake gaya ma APC arziki duk mai shi ya daina kyama APC idan ko mulki rabu ne yake ma APC idan ya zo wata damar shi zai arama APC tana tuno ibar tarkatan su gomma APC wai yaho mulki sitirar su gomma APC Siyonu mai sauraro na ɗan tunawa rannan na tashi misalin biyar na yamma APC na fito za ni ka hutu gai da mama APC na ɗan da marko a gefe ina gaya ma APC ɗan da marko ya ce dauda dubi yamma APC wanda mota na gani kawar ta gwamma APC sai na take totar ina gaya ma APC da na je sai na gado na shi da gwamma APC tattaro yan kayan su sun yi yamma APC ce ina za ku na gan ku kun yi yamma APC suka ce sun manta bara su kowa APC wai ashe makuwa ce suka yi dama ashe gaban za su sai suka yi yamma ga shi ba rawanin kan shira su bewa ya baro rawanin yadda na gaya ma yanzu ba labarin su sun bacewa da sun suke koki sun yi sani toye nisa da har Kano APC ake ta karba. a tsinziya canzi maganin macuta Ga janar Baba Buhari ga janar Dan Musa. ga kirari zan yi madan saraki APC daga tarabi musa jibin saraki APC ɗan sarauta na bare a kori baki ga ɗan mafi daɗi na kano saraki APC shi fagen fama an fi son mayaki APC tabbataccen aure biyan sadaki APC ko gudu doki ya daren majaki APC ga kanawa kowa yana ta doki APC kwankwasi ya ba ta faɗi da baki APC an faɗa a cika ɗan gidan saraki agogo sarkin aiki waɗansu na ji mai kashi ɗaya kai zan kira ta dauki idan dali na amana kawar da zaki wanda dai ya bi layin ka ba shi zaki kai kake ba na gida ka baiwa baki ga fa jirgin ceton mu ga mutuki sai kiran yan Najeriya da baki mai dala goma mu sai da masu baki salatin mu dubu gurin mu aiki biyu na haula saboda owacenki jam'iyyar maza kori masu baki tsintsiyar share mai yaudara ta sarki kusan da Allah ya fi ku masu zoki Sai ma da ganar baba Buhari ganar dan Musa da har Kano APC ake ta karba. da tsintsiya canzi maganin macuta Ga janar Baba Buhari ga janar Dan Musa. malamin daji shi ya san maharba APC dutsen cikin ruwa baka san ana zubawa APC a dan gari mai babu a nagewa APC ga dashen Allah kai nuwa kuduwa janar Buhari da baya shiri da kwaba yaro a kan dutse ba zai turo ba jirgi ya karke ba da yaudarawa kaga duk wanda ya ja ba zai iya ba bindigar toka sai gudun maharba dan kwarar shi ke marhabun da bawa bar mutunci shi dan ta share zaba ga uban tafiya baba gunsu baba dan koko baba yana kiran shi baba kuma ana baba Buhari bai rufe ba na dangane yan Najeriya na karwa kuma da yin Allah ai ba zai iya ba farin jini kun bai kuni ce ta ramba wanda yayi mutum haka yayi gamba jannaral da rabin jannaral na duwa jannaral baba Buhari za ka gadon Musa da har Kano APC ake ta karba. da tsinziya canzi maganin macuta Ga janar Baba Buhari ga janar Dan Musa. a masu son koko kuje ku nemi kamu APC ila huke yin komai a bangaren mu
mu shugaban jami'iyya na bangaren mu kwankwasi da mata jihar kanan mu ce amana ta samu ga buga mu abu da dangar zai ke rikon jihar mu shugaba na rikon duka jami'ar mu yan gudun kar ai garkiya su damu tunda sun ka fice yanzu ba su ba mu su dole dai yau bi babu ce ta samu babu nan ba can raubiyar tsare mu yau kanawa murna muke jihar mu baba Buhari ga sanar don Musa Jihar Kano APC ake ta karba. a canji maganin macuta Gajanar Baba Buhari gajanar dan Musa. wajen kwatancan hannu ku bar kurami cikin sadanjin mai an ka samu dumi wanda ya shinkafa ya nemi kome ku lura mai shayi bai shiri da zobe yala dan sanda ya karanci kame dan gidan gaggawa sunan shi shirme muna da babbar giwa da ba ta rame baba Musa gwadabe a kau da shirme shi minista baya shiri da shirme ruwan tuwo ya yi zafi mu fara dame wala tunin ba a legar hana su kame ce mu ba shola zan shigo mu jami mu saukare ba na ga maganin salami gwamnan jihar Riban san sabe da komi Sulobi ne kai maganin salami Suka ne daga jami'ar mawakan Hausa Jihar Kano APC ake ta karba. da canji maganin macuta Gajanar Baba Buhari gajanar dan Musa. muna da manyan kwari irin da dauri zazzabi mai taya da yare tari akwai kada da amarwa kawar da zari malaman Hausa kawar da masu gori da dubuti gwamna arzikin samari bandirawa maza ne na yau da lauri dan duka in na zo karka ba ni gari mu je gurin yarji da ba ya hori na fi so in ciki da babu bori rabe oda ga Sulaimanu mai samari kwankwasi ya maja tana da zari ne gurin yarji mu an shi gari wai ina ɗan ibro da babu ari gangaro maja ta mu ce samari akwai buhun bako ka wuce magori kwamishinan shari'a ka ɗaren magori maliki kuliya taimakon samari biya kuma mai maganin su kwari kai na garin danga a yau da dauri na kai da rabi abdalla mai samari kun ji kanto manda la kori kwari muna da babban kifi irin samari alhaji najir a gadawo mai samari madoguzan tekun mai dabar da gari alhaji najir a galawa kabu gyauri ya wuce bai ci don ku bayar nan kasa Jihar Kano APC ake ta karba. a canji maganin macuta Gajanar Baba Buhari gajanar dan Musa. mu je gurin fitila arzikin birane shi kwatun kwala adan daga ne wanda ganganci aure guntukwa ne wanda bai gane batun ba dogara ne baba Musa sarki kawai ku gane a kwankwasi ya shi wadda fitila ne a bangaren mata shi kwa ɗaukaka ne mu je gurin masu kudin jihar Kano ne kwamishina na kudin al'ummar Kano ne Abdullahi dan Muhammadu gai ya gane zaune tare da Umar na baran abin kira ne zane danga cikin kura sai ku gane idan ko Umar labaran yana biya ne har da ma Isma'il na abba nauni idan ko abakan lahu dan halak ne abun kwasiya mai tare tawaga ne ga shugaban jami'iyya na dala zaune ga malafi jarumi a zaune har da ake buga kura ma a zaune za na sa hajiya umma za ku gane